Laliyo Wuso, wato salamu alaikum, barkanmu da warhaka. So kanuri lesson ɗinmu number 2 basic abubuwa ne kamar irin su zo, tafi, zauna, tashi, basic communications za mu fara. Idan kika ji ko ka ji aka ce are, are zo kenan, are zo, are zo, lene tafi, lene tafi, lene tafi, lene tafi, lene, lene tafi, nan me, nan ne zauna, nan ne zauna, nan ne zauna, nan me, nan me zauna, cine tashi, cine tashi, ci ne, cine tashi, cine tashi, bone kwanta, bone kwanta,